Yau ko Allah ba shi zuwa ko ya zamu da wannan. Yadda ka san sama muka gaga. Yau din nan ga ko ba hakki. Ko ne muka yi ne. Ina kawo mana kasuwa. Ai karshen ta masallacin Malam Ahmadu da muka zuwa. Wallahi da ko ya bi. Dan tana ga wannan ruwan ni in dai ban sai da alquran Allah nan dan ku bane. Salamu alaikum. Wala hande wala shaggudin diyan dan. Diyan dan ai hande wala shaggu ne ko Allah waje. Kika hannu walo jonka. Walo mana dai ruwan nan. Idai ruwan nan da kake gani. Yana kunnan ko? Allah ka mai 30 ka gani. Allah ka mai 30. Ai karka da mu an jima ka dan zaka ga mai 30 ya yanko. Yi ma dai yau din nan ba joko muke danawa ba mu dana joko ne kaya na mu gashi. Ba wallahi ko Allah mai rashin shedin wuri kono so da yake. Ba Allah wala shaggu dan so da buri kono. Haba da Allah daga nan da buri kono. Buri kono din. To an ko kuma jo ko shadi. Ko shadi mana. Haba. Haba. Masu ruwa. Ruwa kace so ne? To tunda babu kasuwa. Arabi zan ma shi da ruwa ku je ku saka mana. Mashone amana. Ne ya rena mana wani. Rena na gaba. Kai. Kace mu je masallaci. Keke ka gani ka kawai. Mu kai masallaci. Allah Ka je ka so tanka ka ce kai ma masallaci mana. wallahi da mawai mandiyan har mu zabura shi. Har mu ita yalo. Kai. Wala kawai a gani bashi. Allah ya kyauta mana ne. Allah fa. Jugai diya dai Allah ke yi Allah go jon kan ba. Gudan mana. Allah bi jugai da elanti. To koyi mu jugai di Allah. Allah bi jugai da elanti. Awalu dalmo. Ka ba shi ya zubar in ba shi da hankali. Zo ka ka danna. Ashuma mi man ashuma. Kai. Hayya. Mu zalun kamin. Ko ko kamin. Nawa za ka sha mai gida? Ya gidan yake. Ya gidan malam. Malam na sai ma. Ba ku da kasuwa ne salatin annabi gobe ko ku samu ku sayar da ruwan nan. shi aka ba da annabi goma. Addu'a ba nan ku ba. What? No be juju be that.